Umar M. Sharif. Farkas. Amal Umar. Farkas. Ya dai kowa sai ya ce mun Farkas. Ina ne Farkas ne? Farkas Exclusive Limited za mu siyan kaya. Ku ce gidan sai da kaya ne. Mimi nisa a kasa duka an san mu. Amma kamfanin ya yi nisa. Nasara da garin lahi kamfanin ya zama giwa. Gaskiya za ka raka ni nima na yi sayayya. Ina amince. Umar kana ganin nan samu akwatin aure kuwa? Komai kuka zo nema sai kun samu. Komai fa kace. Gani ya kodiji wannan haka ne. Gaskiya ne wannan. Mun yi fice a kamfanin mu lokaci ya haskaka mu. A wanne jihohi za a same ku? Muna Ayola, Abuja har da Kano. Farkas gidan kaya. To ka faɗa mana adireshin na Kano. Azurat Mariya Plaza adireshin kenan. Sai na Adamawa Yola. Halon Bekaji Road Bus Buy Club Gate kenan Jimeta Yola. Sai ka faɗa mana na Abuja. First Avenue DBB Plaza adireshin kenan. M. Sharif dame ake samu a Farkas Exclusive. A Farkas Exclusive Limited muna da atamfofi, laisuka, shaddodi, yadika, man shafawa da kuma turarurruka. Amal Umar ke ma ki mana bayani game da Farkas Exclusive. Muna da jakunkuna na zamani, takalma, kayan yara ƙanana, ɗan kunne da sarƙa, kai har ma da kayan kicin. A Sama'u wakili sai me za mu samu a Farkas Exclusive? Muna da jallabiyoyi na maza da na mata, sannan kuma akwai gelulluka, takalma na manya da na yara, sannan kuma muna da zannuwan gado. Farkas Exclusive Limited za mu siyan kaya.